Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan wa abokai barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Sannan a wannan sabon channel namu mai suna Make Money Online. A yau na zo da sabon update wanda yake biya 100% kuma garanti, shi ma na ga yana biya sosai kuma na tabbatar da cewa za a je da shi, domin ko idan ka tara point guda 1000 idan ka tashi zaka yi withdraw za a tura maka naira 1000 instantly. Sannan kuma idan ka yi lissafi ka tara kamar point 10,000 ko kuma 20,000 ka kuɗi ne masu yawa. So kudin da aka samu duk point 1000 ya kama a 1000, ba wai irin sauran website bane wanda zaka je ka tara point 10,000 ka tara kaman point 10,000 a ce za a tura maka 1000, kaga duk point guda 1000 ya tashi a naira 100 ko kuma in ce 90. So wannan shi in ka tara point guda 1000 za a tura maka kudin ka naira 1000 instantly ba tare da wani bata lokaci ba. So a zahirin gaskiya idan har kana rike da wayar Android ko kuma kowace kalar waya kake amfani da ita, kana amfani da data, kana kona datar ka kai kenan shiga nan fita nan ba tare da waya tana kama ko sisi ba, a zahirin gaskiya an barka a baya. Domin ku a wannan lokaci da Allah ya kawo mu wannan lokaci ne da ake yin amfani da wasu a samu kuɗi ba tare da an sha wahala ba. So wannan damar ka ku bari ta wuce ku domin ku ke samu na kashewa ba tare da kun sha wahala ba, kawai ta hanyar WhatsApp. So kan mutu kai da bidiyo ya kasance na farkon zan kawo wannan channel, ka tabbatar ka danna alamar subscribe, sannan kuma kai like na wannan bidiyo, kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Domin ku a wannan sabon channel namu na kawo abubuwa masu matukar amfani sosai. Shiga zuwa cikin bidiyon. Okay, da farko na ajiye muku link a description do idan baka san description ba ka taba sunan bidiyon nan zaka samu wannan link mai suna Money 60 nan, zaka yi clicking akan shi. So zaka iya ka jin na WhatsApp group namu ko kuma Telegram channel namu a domin kake samun update a kan lokaci. So ga na danna akan link ina kamar haka. Okay, bari in bude data na. So ga na bude data kamar da gani. So zan clicking akan link din na yi refresh kamar haka. So bayan ya bude min kamar haka, abu na farko abin da zai kawo ni inda gurin da zan yi sign up. So okay, kai ina da account, ga na shigo da ni cikin dashboard. So ana sa number waya ne dai a yi sa password, so ba wani wahala bane. So amma dai bari in log out domin nuna muku komai step by step. So kamar da gani gashi nan gurin za ku zo ku saka number wayan ku wanda za ku yi amfani da shi wajen buɗewa. Za ku saka number ba tare da ziran farko ba. So da ziran farko complete number, kar ku ce ziran farko gaba ɗayan ta za ku sa, sai ku zo ku sa password ko na mobile za ku iya ku sa, sai ku sake maimaita wannan password din. Wannan da fara kuɗin sai ku bar shi, sai ku click akan register button. So kai za ku ga register ku ce successful, shikenan kai tsaye yana da account. Ni zan yi login na account dina kamar haka. Nan akan login na account dina kamar haka. So ga nan login na account dina kamar da kuka gani. Okay, arrow. So ga nan zan yi login na account dina kamar haka. So bayan kai login na account ɗinka, a nan gurin za su baku bonus na 50 point ne. So ina ga 50 point ne su baku bonus. So ni already na dan cire wasu ne kamar da kuka gani. So shi ma dai connecting na WhatsApp din ake. Abinda zaka yi shine da farko zaka danna ina ka ce WhatsApp message tag nan. So zaka zo ka danna akan sa kamar haka. Akan start din zaka danna, bayan ka danna akan start kamar da gani, kamar da aka saba zaka zo ka sa lambar ka a nan gurin. Bayan ka sa lambar ka complete, sai ka danna akan get code. So misali zan sa wannan number kamar da gani, ga na sa wannan number kamar da gani 0907226. sai ka danna akan get code. Bayan ka danna akan get code kamar haka, zaka jira ya baka code din wanda zaka je kai confirm domin kai linkin na account din da shi. So za mu jira ya bamu code kamar haka. So dan ya baku wannan code din ko kuma ya copy, za ka copy na wannan code din kamar da wani. Dan ka copy kamar haka sai ka fita ka shiga cikin WhatsApp naka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp naka, wannan dage gidan guda uku zaka shiga. So a home page kenan zaka shiga dage digan nan guda uku, sai ka shiga inda aka ce linking devices. So ga nan linking devices. So zaka danna akan linking devices, sai ka danna inda aka ce link a device din nan, sai ka yi amfani da data wayarka, sai ka sa cire security wayanka. So idan ya da QR code ne zaka yi scanning nashi, idan kuma ba da QR code bane zaka danna aka ce link with phone number din nan. So dan gana akan link with phone number zaka zo ka zuba wannan code din da suka baka. So ga nan a nan gidan a nan box din da suka baku, za ku zo ku zuba wannan code din. Kuna zuba zai muku login successfully. Shikenan ko daga kun login na account din ku za ku ga successful, za ku ga shi ya ku same shi yana online, zai ke tara muku abin da ku samu. Shi kuma abu na biyu da za ku yi ku samu kuɗi a ciki, so za ku zo ku danna inda aka ce promotion din nan. Dan wannan akan promotion kamar yadda ku gani, za su ba ku link wanda za ku invite na friends kamar da gani. Za ku copy na wannan link din kamar da gani, za ku invite na friends. So duk mutum idan ku kawo za ku samu commission a kasan wannan mutum. Duk mutum ɗaya idan ku kawo za ku samu commission a kasan sa. Za ku iya sharing WhatsApp, Telegram, X, Facebook a gurburka haka dai. So duk wani group da ka san da jama'a za ka kai sharing na wannan link din a domin kai ma ka samu kuɗi da wannan abin. So idan baka fahimta bidiyon sosai ba, ga tutorial na bidiyo wanda zai guide ɗinka step by step da za ka yi aikin. Idan baka fahimci wannan ba, so ga dai shi nan.
So sai ka danna, in zaka withdraw zaka danna account nan, sai ka danna ina kace account details nan, ko kuma zaka danna akan abin nan account withdraw din nan. So idan baka setting na bank details ba naka ba, zai baka damar ka setting na bank details naka, kuma minimum withdraw shine point 150. kamar yau gani duk point guda ɗaya zai kama a naira 9. So naira 9 ne duk point guda 10 zai kama a naira 9 idan zaka yi withdraw kamar yau gani, kuma minimum withdraw shine point 150. So wannan dama ne sosai, ana samun kuɗi sosai da wannan sabon website din. So muna godiya da kasance da mu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna mana alamar like, idan kai ba zuwa ne a wannan channel ka tabbatar ka danna alamar subscribe domin samun update masu matukar muhimmanci a wannan sabon channel namu. Sai dan mun haɗe da ku a next video.